Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ƙungiyar jama'a ta Ahlus Sunna Lid'awatu wal Jihad wanda ake wa laƙabi da Boko Haram ƙarƙashin Abubakar Shekau sun fara raba mutane 20,000 a garin Gaidam da ke jihar Yobe. 'Yan ta'addan Boko Haram da ISWAP sun fara rabawa mazauna garin Gaidam a jihar Yobe kuɗi domin shigar da su cikin harkar ta'addanci da suke yi. Jaridar Home Angel ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun yi rabon 20,000 ga kowane gida, akalla gidaje 50 a yammacin Talata. 'Yan ta'addan sun kai hari ƙaramar hukumar ne a yammacin Juma'a 23 ga watan Afrilu kuma suka kwace garin. 'Yan ta'addan sun lalata dukiyoyin gwamnati da na jama'a masu zaman kansu, wanda ya hada da dukiyoyin kamfanonin sadarwa, amma ba su cutar da fararen hula ba, musamman musulmai. Haka zalika sun ɗaga tutar su a garin domin gayyatar mutane da su shiga ƙungiyarsu. Wani ɗan majalisar wakilai Lawan Shatima ya bayyana cewa ƙarya hukumar soji suke cewa sun ragargaji 'yan ta'addan ranar Lahadi. A cewarsa, mutanenmu na cikin wani hali, ta yaya a matsayin mutum ɗan Najeriya amma Boko Haram ne ke mulkinsa a garin tsawon awa 24 kuma kamar babu ruwan kowa. Sannan ya ƙara da cewa mutanen Gaidam da yawa sun gudu daga garinsu. Daga cikinsu, Rawana Usman ya bayyana wa Daily Trust cewa 'yan ta'addan sun kashe Kiristoci biyu da ma'aikatan ƙungiyoyin agaji. Kar ka manta mai sauraro, idan kai ne farkon zuwan ka wannan tasha, muna so ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kar ka manta kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai na gaskiya a koda yaushe a koda wani lokaci.